da Allah ka duba shagona ba gaba ɗaya da ina sauke buhun garin kwaki ya kai buhu 20 amma yanzu kwata-kwata da ƙyalƙi ya cike samuwa dan sai a hankula dole da maintain ne ba ka wala ba sai a samu ciki yanzu haka gona tana buƙatar taki ana son tura ƙauye a je a zuba mata amma gaba ɗaya abin ya cike Ana ban biliyan 3 duk abu in raba muku aure mata 3 maƙiyanmu a kurkuku sho zai rikirkice maƙiyanmu su birkice su kafa totin ɗin mota su sha ko birki. Malam Yare, a gidan uban wara kai gudu addu'a nake man din nan ba kuɗi. yana da kyau gaskiya yana da kyau Kai da Allah wari da Allah. Allah da can na ga ma kana ganin jiya nan kwata-kwata garin kwaki buhu 5 aka sauke mu To gaji. garin manda za a baka ba to da buhu 20 nake sauke a gara kawai to kai ba ganin kai Allah ya isa. Boy, ask your grandfather.